sadati mai sifa da wushayya yaushe ne zan ganka rai ya bar yin kuka sayyidi sadati mai sifa da wushayya yaushe ne zan ganka rai ya bar yin kuka da taimakon sarkinka nake yabo a gare ka shine ilahu makaki ka bani dama Allah da yau yabo ga rasula domin sa ne kai kogi ka sanya bayi a ciki suke yaban ɗan kirki wanda baya zargi sayyidi sadati Rabbu sada sahabbansa na ji ba sa kinsa gare shi sun yo hidima kamar su shakfi jani da shehana jilani baba shak barhama baba sai da sharifi jini ga ɗahar zifi gudan dubu wuce goma sayyidi sadati ubangida shek abdalla baya kila wakala ga cansa da hamaiki assalamu alaika ubangidan albarka mai ɗabi'un kirki yaushe ne zan ganka rai ya bar yin kuka maula ya da hamaiki sayyidi sadati wanda duk ya zo gunka har ka yarda ya ganka wallahi zai bar kuka sayyidi sadati mai sifa da wushirya yaushe ne zan ganka rai ya bar yin kuka musabbitul imani mai tabbacin imani muso ka ba da musu ba matakalar sakawa igiyar kamawa a son ka ba ma rai ba ilahu ya gama komai ya tattare ya ba kai kyan ɗabi'u haiba sayyidi sadati wanin ka sashi aka bai ko a fannin ilimai kai gwado aka baka cikin su ba mai tashi ya je gaban al'arshi domin tsoron shan duka waye ce ba kai ba mu ce da shi ba shi ba kanka ba ma shakka sayyidi sadati mai mukamin ala daga shi sai Allah babu ɗai bayansa yadda duk suka kare da ganin shi ya dire yake shiga matsayinsa rabbi ke janyo shi duk bugun numfashi yake salati gunsa sayyidi sadati wanda duk zai so rabbu dole sai ya so da sai ya san albarka sayyidi sadati mai sifa da wushirya yaushe ne zan ganka rai ya bar yin